wannan waka ce akan aure biyu ina so mu sani cewa aure biyu laifi ne kuma ubangiji ya haramta saki ga wata bayani akan aure biyu ga wata gashedi akan aure biyu wasu basu gane ba wasu don jayinci ne Chire har kakarinsa Yai masa mata Domin su zauna tare Ta ace aure biyu yana da kyau Aida ya kara masa mata Wasu za su je Ibrahim yai aure biyu Ai dalilin wa gidan sa ne Hajaratu ta shigo Amma a karshe Zunubine
litsafi ya fada wanda ya karamata akan wargida lafine zina fa suke yi kai wanda ka sanke matan ka na farko kai kokari ka je ka kawo ta domin Allah ya ji dadin ka Allah ya haramta saki he divorce saki bana mu ba Krista divorce bana mu ba kai kokari ka sama da mata daya You think I'm your mom? You think I'm your mom?